بسم الله الرحمن الرحيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace don Allah malam me ake nufi da wali, kuma a wannan zamani namu akwai wali din ko babu shi? Kamar yadda wato ma'ana Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Tabbas wali shine wanda yake son Allah kuma Allah yake son sa. To ta yaya ne za a gane wane yana son Allah? Hanyar da ake ganewa shine yana kadaita shi da ibada, yana kadaita annabinsa da biyayya. To duk wanda ya kama wannan hanya sai ya zama wali, sai ya zama yana son Allah, Allah kuma madaukakin sarki wato ma'ana yana son sa. To sai dai ita walittaka hawa ce. Matsayi ne, nika ga waliyan wannan al'umma Abubakar ya fi kowa, duk walittakarka duk matsayinka Abubakar ya fi ka, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Aliyu, sannan sahabban manzon Allah sun fi kowa, sannan tabi'ai suka biyo bayansu, sannan atba'u tabi'ina, wa'annan su ne shugabannin waliyai, sannan walittakan nan tana nan, duk da cewa su wa'ancan suna cewa an rufe walittaka da shehinsu shine ƙarshen waliyai. Matukar ana wato ma'ana akwai musulunci ana bautawa Allah, to walittaka tana nan. Kenan za ka ɗauka cewa walittaka tana nan har zuwa wato ma'ana lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai wato ma'ana ɗauke rayukan muminai ga baki ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari a ƙarshen lokaci Allah zai aiko wata iska mai sanyi, babu wani mai imani da ƙwayar zarra zai shaki wannan iska zai mutu, sai duniya ta saura banda a shararai, babu wanda za su saura sannan alkiyama ta tashi, kamar yadda manzon Allah yake cewa la taqumu sa'atu illa alal ashrar. To wannan zai faru, to matukar akwai wato ma'ana ahlus sunna ba su kare ba, to walittaka tana nan. To sai dai kamar yadda na faɗa, gwargwadon imaninka da Allah, gwargwadon bautata masa, gwargwadon imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon biyayyaka, gwargwadon walittakaka. In mu manta ba za ku karanta da Malam Abdullahi a cikin Riyadus Salihin, akwai sahabin manzon Allah da annabi ya aike su, yana na a cikin babu karamatul auliya. In kana so ka san waliyai, ka karanta Riyadus Salihin. Imam Nawawi yayi babi dangane da karamatul auliya, to sai dai inda abin ya ban sha'awa waliyanmu ya kawo ba nasu ba, duk babin sahabban manzon Allah ya kawo. To da manzon Allah ya aike su leƙen asiri, sai mushrikai suka yi musu da'ira suka kewaye su, suna cikin wani surkuki
sai wannan mushrikai suka ce da su fito sun ba su aminci ba za su yi musu komai ba. Sahabbai suka yi ishiyari, wasu suka ce to ai tunda sun yi an yi wannan ai sai mu fita ba wani abu. Wani daga cikin sahabbai ce shi ba zai yadda da wato ma'ana wani aminci ga wanda ba musulmi ba. Wasu daga cikin sahabbai suka sako nan da nan suka zuba wato suka saki mari duk suka daddaure su. To daga cikin waɗanda suka ba da amanar shi dai ya sako amma shi ma bai gamsu ba, ya ce to kun ga farkon cin amana ku. Wasu kuma suka ki sakowa, waɗanda ba su fito ba mushrikan nan suka buɗe musu wuta da kibau, wato ma'ana suka kashe su. To daga cikin ganin wannan akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, shi fa sai ya ce fa ba inda za shi daga nan. Ganin ya ja dinga ya ce fa shi ba za a kai shi maka ba, nan take suka kashe shi, suka bar gawarsa. Bayan sun isa da waɗannan sun kai waɗannan sahabbai Makka, sai aka ba su labari ai wannan da kuka kashe ai shi ya kashe wane shi ya kashe wane shi ya kashe wane a wurin yaƙi, ya kamata a je a ɗauko gawarsa. Wallahi wato domin da Allah ya tashi nuna wa duniya karamar wannan sahabi, wallahi sai ya aiko kudan zuma ya kare gawarsa suka kasa ɗauka. Kudan zuma da ita Allah ya kare gawar wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka kuskure ne a ce ahlus sunna ba mu yadda da karama ba. Mun yadda akwai waliyai, mun yadda suna da karama, amma fa akwai bambanci tsakanin karama da istidraji. Shi yasa Ibn Taymiyyah yayi littafi, an gane ko? Wato ma'ana al-furqan baina awliya'i shaytan, awliya'i rahman wa awliya'i shaytan. Akwai bambanci tsakanin waliyan Allah da na shaytan. Ina fata an gane. To wannan shine da haka a dunkule kenan akwai waliyai suna nan kuma ba za su kare ba matukar akwai muminai a ban kasa, sai dai walittakan hawa ce ta wani tafi ta wani. Duk mai son ya zama waliyi to sai ya ƙara azama wajen bautatawa Allah shi kadai, ya ƙara azama wajen bin manzon Allah shi kadai, sai ga kullum walittakarsa tana karuwa har ta kai wani lokacin a iya ganin karama a tattare da shi. A yakin Afghanistan din nan da Rasha, kamar da dan uwa Malam Abdullahi Salih Pakistan ya zo da wasu wato kasar na bidiyo da aka ɗauka, wallahi abin mamaki. Za ka ga wato ma'ana a kogon dutse su mujahidun ga tsananin wahalar abinci amma sai ga wato sun samu abinci, kai ka ce wato ma'ana wato zuwa wato su ne suka aje. An rinka samun wurare a cikin duwatsu Allah madaukakin sarki yana azurta su da abin da za su ci. Wannan ya faru a yakin da aka yi na Afghanistan da Rasha. Wannan ma yanzu da ake yi za ka yi mamaki irin abubuwan da yake faruwa, da labarai za su je maka. Gwargwadon binka da Allah, gwargwadon wato ma'ana girman walittakaka da kuma irin karamar da Allah zai bayyana wato ma'ana ta hanyar ka. Wallahu a'lam. Allah ya shirye da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا